Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu ‘yan wana musulmi. Yau ina so in sanar da mu dan sunayen Allah guda uku wanda suke da mahimmanci kwarai da gaske, wanda idan ka samu kanka cikin halin da kake cikin rashin daɗi ko kana tsoron wasu mutane wanda suke mugaye ne, wanda suna so su ga sun kasara ka ko kuma sun cutar da kai, ko shugabanni ne na siyasa ko na mulki na gwamnati ko ma'aikata wanda Allah haɗa ka da su a wajen aiki, wanda su har abada ba su suka ka ci gaba, kullum su suke danne ka ko kuma so suke su ga lalle abin da kake nema baka samu biyan bukata ba. Waɗannan sunaye su ne alƙadiru, almuktadiru, almuqaddim. Wayannan sunaye guda uku wanda suke nuna ƙarfin Allah, buwayar Allah da yardar Allah. Kowane suna a zama ɗaya za ka iya karanta 1000. in za ka yi sai ka dinga cewa ya ƙadiru, ya muktadiru, ya muƙaddimu. Allah zai shige maka gaba, Allah zai kare ka daga makircin masu makirci. In shugaba ne wanda yake zalunci ana so a kau da shi, to a dinga karanta waɗannan sunaye guda uku: ya ƙadirun, ya muktadiru, ya muƙaddimu. Ana karanta su, Allah zai kau da wannan mugun sarki ko mugun bafade ko mugun azzalimi wanda yake a cikin al'umma. Idan ana shirya maka makirci kana karanta waɗannan sunaye, duk makirin da yake shirya maka wani makirci, Allah zai warware matsalar da take tsakanin ku da shi. Allah zai kassara shi, Allah zai lalata harkokin, zai lalata shi kansa. Wannan sunaye suna da mahimmanci kwarai da gaske. Duk inda ka samu kanka kana tsoron wani ma'amala ko wani ba za ta yiwu ba, ka dinga karanta wannan, Allah zai sa waɗannan ma'amala ta yiwu. Kuma kai da kake neman haƙƙinka, ka dinga karanta waɗannan sunaye, za a ga taimakon Allah na gaggawa. Muhammad mai dogaro da Allah da manzansa da alƙur'ani mai girma. Lamba ta ce +2348033154844. Alhamdulillah.